sama. Da farin rabbana Allah mai dare da rana amsan dukkan roƙona. Dan na waƙe kamfaninmu mai girma Arewa Artist Multimedia Industry ku huta domin na yi gaida ku sama. Ayyakan sama na gode. Kamfaninmu ya yo suna mai suna Arewa kun jiyo zance na. Ko ku ce artist ku ɗauki batuna. Industry kun zamo ne tambal sama. Kun wuce kowa kun yi rata. Kamfaninmu da manyan mata. Al'amarinku nake ririta. Kulawar ku Arewa Artist Multimedia Industry. Wanne ya gaji aiko bai saba ba. Kun wuce wane sai ku yi duba. Kyan al'amarin ku walla ba kwaga ba. Arewa Artist rabbana ya tsare ku. Na yabo ina gaida ku don kun yi musrata. Arewa Artist Multimedia gaida ku. Kamfaninmu akwai producer, a kamfaninmu akwai director. Kai a kamfaninmu ba mu lalata. Allah ne gatanmu shi zai kare mu. Kun ci dubu sai ceto 'yan uwana. Gane da baitocin ku kun yi rana. Al'amarin ku ba ku yin barna. Arewa Artist Multimedia Industry na gaida ku. Arewa Artist Multimedia gaida Industry mu ne muke nan Adamawa. Multimedia gaida ku industry mu ne muke nan Adamawa. Ka taho za mu karɓe ka ba tarbiya domin muna da shugabanci mai kyan tarbiya. Ka ciyaman na mana gani baya ƙarya fi gudan auta na gaishe ka zakin fama. Arewa Artist Multimedia gaida ku industry mu ne muke nan Adamawa. Sakatare na muna taho don gaida Ismailawan rabbana ya kare ka gwani na. Ga kana na sani wallaba ma kwalla. Ismailawan on top na gaishe ka gwani na. Arewa Artist Multimedia gaida ku industry mu ne muke nan Adamawa. Na taho da tambura ina gaishe ki. Bai siya man rabbana ya kare ki. Salma gani badda masu dawagar ki. Badda masu fi ar'ona yau gaida ku sama. Arewa Artist Multimedia gaida ku industry mu ne muke nan Adamawa. Badda masu anan gurin ni zan dan huta. Ni na wake kamfanin mu mai kyawun tsafta. Arewa Artist Multimedia kun yi rata. Industry a yanzu na yo muku ban kwana. Ina gaida ku, ina gaida ku, ina gaida ku kungiya mai kyan girma. Kamfaninmu yanzu ta riga ta yi rata. Arewa Artist Multimedia gaida ku.